shi wannan alqur'ani yana wa jiki wa'azi, yana wa mutum daya wa'azi, yana mutane wa'azi, kuma yana warkar da ciwo kowani iri. Qul walil ladzina amanu hudan wa shifa, shi alqur'ani wato a wajen masu imani littafin shiriya ne, littafin waraka ne. Za a rubuta maka shi akan maganin wani abu, in ka sha sai ka warke in Allah ya yarda. Kuma za a in baka samu mai rubuta ba, za a rubuta maka laya da shi, ka rataya ka warke. Sayyidina Umaru lokacin yana khalifa, Kisra bai musulunta ba a lokacin, sai ya aiko masa cewa yana da wani ciwon kai wanda ya dame shi, ya nemi likitoci, ya nemi likitoci, sun yi ciwon kai bai bari ba, ko suna da wani maganin ciwon kai yi masa. Sayyidina Umar yasa aka rubuta bismillahirrahmanirrahim, aka yi laya da shi, aka dinka wata hula mai kyau irin ta sarakuna, ta sarauta, ce a kai masa, in ya sa hulan nan Allah zai warkar da ciwonsa. Kisra ya karbi hula da ya sa, sai ciwo ya warke. Da ya kusko ya aje, sai ciwo ya dawo, to hular da tana kansa ba ciwo. Shi alqur'ani waraka ne, ana rubutawa a sha ya zama waraka, ana yin laya da shi ya zama waraka, ana kuma yin addu'a da shi ya zama waraka, kuma yana maganta ciwon zuciya na kafirci da jahilci da shakka. Kafirci da jahilci da shakka, shakka misali mutum musulmi ne amma wasu abu ba su zauna masa ba, sai ka ji wani mutum yana cewa malamai, wasu malamai sun ce wai an yi duniya da lahira dan Annabi Muhammadu, haka ne? Sai ka ji malami ya ce a'a, malamai suna kan shakka cikin wannan. Shi dai Allah ya ce huwa allazi khalaqa lakum ma fi al-ardi jami'an, shi ne ya halitta muku duk abin da yake bayan ƙasa gaba ɗaya. To shin Allah ya halitta mana abin da yake bayan ƙasa gaba ɗaya mu ɗan adam, kuma ya ce wa khalaqa lakum ma fi samawati wa fi al-ardi jami'an minhu, da yayi haka shin a cikin mu waɗanda a cikin mu ana ce ulaka alaihim lanatullahi wal mala'ikati wan nasi ajma'ina, nan domin su ne aka yi koko domin waɗansu, ba dai don waɗannan ba dikan, da akwai waɗansu wanda Allah yake ce ulaka alaihim lanatullahi wal mala'ikati wan nasi ajma'in, ko to kenan, ashe kenan in kaji namu da mai shi, ko ba za ka suke cewa ba in kaji namu, waye mu har Allah zai duniya zai domin mu, don Annabi Muhammadu dai. In ka ce to ai, in ka ce haka ka sa wa aikin Allah illa kenan, shi Allah ba a sa wa aikinsa illa, ce illa, ai ba illa ba ce. Yanzu musulmi a samu musulmi ya ce ya yarda da Allah, ya yarda da Annabi din, ya duk abin da Allah ya aiko da Annabi ya yarda da shi zai aikata, amma shi abin da baya so a dauke masa sunan Muhammadu nan cikin ibadan Allah, zai abubauta Allah shi kadai, duk abin da Annabi ya zo da shi ya yarda da shi zai aikata, amma cire masa Muhammadu nan cikin bauta Allah shi kadai, saboda wa abudullah wala tushriku bi shay'an, yace ba ruwansa da Muhammadu, amma ya yarda duk abin da Muhammadu ya zo da shi zai aikata. Shi iya mutu ina zai je wuta kai, ta ce Muhammadu wahabiya sun cusa mutane raina Annabi da kin Annabi, a'udhu billahi. Maw'idatun min rabbikum wa shifa'un lima fi suduri, wato waraka ne mai warkar da ciwon kafirci da ciwon jahilci da munafirci da shakka a cikin ikon Allah, da shakka cikin darajojin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa shifa'un lima fi suduri wa hudan, shi wannan alqur'ani shiriya ne, wa rahmatun, kuma jin kai ne, wa hudan wa rahmatun lil mu'minina. Shi alqur'ani nan da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da suka zo sun shiryar da mu'minai, suka shiryar da mu'minai, wato ina ce mu'minai mu kenan, mu musulmi da muka yarda, alhamdulillah mu musulmi ne, mu yarda da duk abin da Annabi ya zo da shi, mu yarda da Annabin da abin da duk ya zo da shi. To anan duk wanda ya yarda, Allah ya yi masa alƙawari, ya ce innal ladzina amanu wa amilus salihati ulaika hum khairul bariyati, duk wanda suka yi aiki mai, suka yi imani da Annabi da alqur'ani da duk abin da yake cikin qur'ani da duk abin da Annabi ya faɗa, wa amilus salihati, suka aikata ayyukan da Annabi ya koyar, ulaika waɗannan hum sune khairul bariyati, sune fiyayyun talikai. Idan suna fiyayyun talikai.